Duka ku kai ni fada ga sarki mai yau gaisuwa. Sako kai ni gun tambaya mai kyawu don hali. A ganin mu wuce gari ina gaida mutan gari. Al'ummar gari na Kwanni tambara shekara uku mu dawo. Ke ce tambara, ke ce honorable, shekara uku ga shi mun dawo. Tambara ta sarkin Kwanni Alhaji Kwana mai dodori dan Kano ta kenan. Salamu alaikum jama'ar Kwannawa. Fitilar kasar Nijar, tambara ta sarkin Kwanni Alhaji Kwana ce, ki fitilar kasar mu ce, hasken garin Kwanni, tambara ta sarkin Kwanni Alhaji Kwana. Ga hasken garin Kwanni, fitilar kasar Nijar, tambara ta sarkin Kwanni Alhaji Kwana. Dama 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 zakowa dama. Dama ku yomi da alfarma. Dama ku sani halin dama. Dama ku yomi da